kai la ila illallah. Wato na lura a rayuwar nan in baka da arziki karafuna ma wa'annan ma bakin ciki suke daga to wallahi na riga ka na ce Allah kuma ni ma insha Allah na kusa zama miliyoniya ha ba haka ke rayuwa ma bara zo na nan kira mai gida na san ba a rasa na garin rogo ba a wajen shi ta ma waye dai sai a hankali gaba ɗayanta. Hello mai gida. Hello bana jin ka daga murya. Hello mai gida kana ji na yanzu? Eh ina jin. Mai gida wallahi garin na ya rufe tun safe wallahi mai gida ban da ko sisi wallahi ciki na ma ciwo yake wallahi yanzu ban yi kalaci ba da Allah mai gida dan duba ni mana. Okay turo ma account number in ka sai man transfer. Ayo to godiya nake mai gida Allah ja zamani. Ka ji na Allah. Ka ji kuma sai yanzu za ta yi man tsiya. La ilaha illallah. Wallahi ta kidan nuwa. Kash. Yau mai gida ya kirawo. Hello mai gida. Hello kai sauri ina wani abu ne fa. Wallahi mai gida wai ta take dan hukin da Allah hakuri ga nan zan turo da Allah. Okay. La ilaha illallah wallahi ta maki ma ban ma san ya zan yi ba ma ni yanzu wallahi kuma ga samu ga mai gida na kira. Hello mai gida. Tunda ba ka turo ba kawai ka bar shi. Da Allah mai gida ai hakuri wallahi wai ce take bani matsala ne. Na ce ma kawai ka bar shi na fasa. Inna lillahi. Wannan wai ta jama asara a rayuwata da yanzu na zama miliyoniya wallahi ina hakura Allah ya tsine min albarka wallahi wannan wai watan fasa ta yayi wallahi Allah salamu alaikum wallahi sai na fasa jira mana me za ka yi haka zan fasa ta ne mai gida ka banni kawai in fasa ta kai ba haka bane ba mai gida ka ga siya man wayannan to ka banni in fasa ta to jira mana ba amfani kake so ita ba amfani nake so yin da ita to barin arama nawa mana kai amfani kware ma kuwa to shikenan kawai kai amfani da to shikenan ka fa samu waya dama abin da zan yi da ita kenan dama mai gida abin da ka same ni zan yi kenan to na rantsi da Allah sai ka biya ni waya wallahi ba misalin biya wayan dan ba sai ka biya ni waya samu na kai zan fasa tawa dan haka na fasa abin da ba ka ara ma abu kai abin da kai ka fa samu matsalar ka to Allah sai ka biya ni waya wallahi sai ka biya ni waya dan ba sai ka biya ni zuwa ya same ni zan fasa wayata ya ce maka in fasa ya bani tashi na fasa ta shine ya gama ya riga dan haka wallahi wai mutum ne da zai bashi aran waya kawai ya amfani da ita sai buga mu waya da kasa Kai yanzu Allah za ka mai haka ya baka waya aro kai amfani da ya ba wani waya ba zan biya ba waya ba zan biya ba zan biya ya gama riga ba wani maganar bakin ciki ya gama riga wannan bakin ciki ne ya riga ne ya farar da shi kai yanzu bi na me yasa ka mai haka ne mallam wallahi in dai bai biya ni waya wasu na